Wannan shine Sheikh Isa Pantami, malamin da ya haɗa addinin musulunci da kuma ilimin zamani. A da mutane da yawa suna tunanin cewa addini da kuma ilimin zamani kamar irin ICT ba sa tafiya tare, amma wani malami wanda ya fito wannan malami shine ya fito ya karya wannan tunani. Wannan malamin dai shine Sheikh Isa Pantami. Pantami malami ne na musulunci amma bai takaita kansa da karatun addini kaɗai ba, ya shiga ilimin zamani musamman fasahar sadarwa wato ICT. Ya yi karatu sosai har ma ya zama profesa, kuma yana koyar da karatu a jami'a, sannan kuma yana tafsiri mai girma a masallatai. Sheikh Isa Pantami an haife shi ne a jihar Gombe a arewa maso gabashin Najeriya. Tun yana karami ya nuna sha'awar ilimin addini da kuma karatu mai zurfi. Ya fara da karatun Alkur'ani da kuma ilimin musulunci, inda ya yi fice wajen fahimtar wato tsayuwa kan gaskiya. Bayan karatun addini, Pantami bai tsaya nan ba, ya fahimci cewa zamanin duniya yana canzawa, don haka ya shiga ilimin zamani musamman fannin fasahar sadarwa wato ICT. Ya yi karatu a jami'o'i daban-daban har ya samu digiri gaba daya a cikin digirgir wato PhD. Daga bisani ya zama profesa a fannin ICT. A lokaci guda Pantami yana koyarwa a jami'a, yana rubuce-rubuce na kimiyya, yana kuma wa'azi a masallatai. Abin da ya sa mutane da dama suka girmama shi shine yadda ya nuna cewa addini da kuma ilimin zamani suna yin karo, a maimakon haka suna cikin juna. Daga baya kuma gwamnati ta bashi dama, aka naɗa shi wato shugaban hukumar sadarwa ta ƙasa wato NCC. A wannan matsayi ya yi ƙoƙari wajen gyara harkar sadarwa, ƙara tsari da kuma kare haƙƙin masu amfani da layukan waya. Daga nan kuma aka naɗa shi ministan sadarwa da kuma tattalin arzikin dijital. A lokacin aikinsa an samu nasarori da kuma cece-kuce kamar yadda aka samu ga manyan mutane. Wasu mutane sun goyi bayansa, wasu kuma sun soke shi. Amma abinda mutane da dama suka amince da shi shine Pantami ya nuna cewa malamin addini na fahimtar zamani da kuma fasaha. A ƙarshe anan shine tarihin Pantami darasi ne ga matasa. Za ku iya zama mutane masu tsayawa ga addinin musulunci, kuma a lokaci guda za ku iya ƙwarewa a ilimin zamani. Addini baya hana ci gaba, jahilci ne ke hana shi. Sunana Muhammad Abdulrashid, ni ne na kawo muku kaɗan daga cikin tarihin Professor Isa Pantami. Shin me za ku ce akan wannan?